daga kamfanin Piesmin Production Nigeria Limited, kamfanin da ya saba kawo muku kayatattun fina-finai masu dogon zango. Yau ma ya zo muku da wani sabon shiri mai suna Baƙon Nafisa. Baƙon Nafisa shiri ne da ya kunshi soyayya, barkwanci haɗi da nishaɗi, tausayi tare da dabarun kare kai daga sharrin 'yan dabar zamani game da duniyar mawaƙan arewacin Najeriya. Ya taho da abokinsa kuma ya rabu da abokinsa, ya gamu da gamansa ya haɗu da ƙarshensa. A ina ne, wane ne, yaushe ne? Ku biyo mu domin ƙarshen labarin a cikin shirin Baƙon Nafisa. Babbar alaƙar samun soyayyar tsarin gaskiya ya nuna wa budurwarsa, ita ma ta ji ta yarda ta amince ta karɓi tsarin soyayyarsa. Sai dai kuma kash, wani bawan Allah ya yi kutun ya tsaya tsayin daka, ya raba shi da budurwarsa. Wane ne shi? A ina yake? Duk samun amsar tambayar ku tana a cikin shirin Baƙon Nafisa. Me ya raba shi da abokinsa, kuma me ya silar zuwansa birni? Ya aka ya haɗu da ɗan bola? A ina ya bar abokinsa, kuma wani hali abokin nasa yake ciki? Duka dai a cikin shirin Baƙon Nafisa. Domin sanin mawaƙan da suka taka rawa a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu a cikin shirin Baƙon Nafisa. Labari Muzammil MH, tsarawa Halifa na kowa, ɗaukar nauyi Ahmad Keji, ɗaukar hoto gami da bada umarni Yusuf Abdullahi. Baƙon Nafisa shiri ne da zai dinka zuwa muku ta YouTube channel mai suna Jamfar TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Kada ku manta, Jamfar TV, Baƙon Nafisa na nan tafi.